zubar tausayi. Dan Allah ka bayyana mini kanka, ka fita ni cikin damuwar da nake kullum kullum. Kai malam, lafiya naga kana kora wata baiwa Allah. Mahaukaciya ce, wannan abin take so, yunwa take ji, haba fi sabilillah. Ka ce wannan abin take so, to maza ba ni maza in kai mata, ba ku dinga taimako mana. Nawa ne abin? Ungo. Hakan ya sa na ji tamkar na farka mafarki, wanda na daɗe cikinsa.